Mommy, as I dey look your eyes, shining like bright star. Wait, abun da ta mun da hankali. Me faru? Baka ji an ce gidan mai yau 650. Haba da Allah. Wallahi Allah Allah. yanzu daga can gidan mai nake tun safe ina can ban fito Lokacin shekaran jiya na fara gida man fa. Yan biyan bin 500 ta ga zan bin na magana Gida shekaran jiya na je na haman. 550. 300 da so ka samu wallahi. Yanzu 550. Ka ga rabe ina can in ya san aje amma mai gidan da Akwai wani gidan mai a gaban mu. Yau, Alhaji in je ina ga a gaban mu ya murda ya karo mita 550 muka dawo. Ka sorry. 550 haka muka yanzu aboki na kai mai so ne ka kane mai. 550 haka muka zuwa gobe ake so a yi da mutane. Ai wannan ba har kawai dawo. Yau ni wannan ayatin maganin. Da kawai ka ga mutum na. mai gaskiya ya tsada. Zuwa ran gidan can ajabu din na aban ya Gaskiya ba za mu iya ba. Ha ba. Abun ai ba zai yi ba. ba. Manya kawai? La ilaha illallah. Ya tashi, an ci sa'a, an ci sa'a. Ai ba gidan ajabu mun ga yawa kasa ne ga. Sai ya fiye mana daɗi. Amma wannan bala'i na za mu yi.